dawa ilimin daɗe dawa ili jajirtacciya a barwa dawa ili kuma yi jata dawa ili ba wasa ba. Ilimin daɗe dawa ili jajirtacciya a barwa dawa ili kuma yi jata dawa ili ba wasa ba. Dawa ili dawa ili dawa ili dawa ili ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba. Tuya take in an kama dawa ido yau bai sha ba. Dawa ido kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi hakuri tsani don hali na dawa ina sai ya yi nuni mai laya da mai zamani wanne ne yake kan tsauni auna bisa kyamar jani dawa ina in kun duba.